M&M Hausa TV. Ku danna mana subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen sababbi da mai. Maza wancan anya ba barawo bane. Barawo ne kai, ya kai barawo. Kai Barawo. Wannan barayin sun addabe me kuke mana haka muna gashi kana ga sai maka bane ba dan makaranta ne ba ka rikin ko ba za ka rike ba dan makaranta the stories that you wanna hear kai to Allah ya kyauta. Aiwa kake bi ne a noman ne gai tinta da kai kenan dama ta muku abokina ne dama yake kyauta sai noman ne Agatunga shiwa kile da wasu waka sai miki yani